furtawa a ranar Alhamis yayin taron Majalisar Ministoci na mako-mako. Fitar da sanarwa ke da wuya, 'yan ƙasar suka fara cece-kuce a shafukan sada zumunta, musamman saboda 'yan Najeriya da dama na ganin cewa kusan irin wannan matakin ne tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugabancin Najeriya Atiku Abubakar ya ce zai ɗauka idan aka zaɓe shi a lokacin yaƙi neman zaɓensa a 2019. A cikin manufofinsa da ya bayyana, Atiku ya ce idan 'yan Najeriya suka zaɓe shi zai sayar da kamfanin